Barka da zuwa Malam Nasir Rufai. Barka ka dai Madina. Jim kaɗan bayan ka dawo Najeriya daga ƙasar Masar, sai kawai muka ga bidiyo a shafukan sada zumunta na yadda kai sa'insa da wasu jami'an tsaro da aka ce sun yi yunkurin kama ka. Faɗa mana me ya faru? Na farko ba ni ne sa'insa da su ba. Mutanen da suke wurin wasu sun zo tarana, wasu kuma ma fasinjojin da muka fito jirgi da su ne suka tare suka yi yunkuri suka sa'insa ɗin da su. Ni abin da kawai na ce ma jami'an tsaro shine ina takarda na gayyata. Ina takarda suka ce min akwai takarda. Ina sauka daga jirgin wani ɗan matashi ya zo da air court ɗin shi ya ce su sun zo daga DSS kuma suna son su ganni a ofis ɗinsu. Sai na ce ina takarda, ya ce za a ba da takarda. To da muka fito sai shugabannin su ma suka zo suka yi wannan maganar, na ce takarda za ku bani. Gidana kusa da ofis ɗinku ne in dai DSS ne. Zan je gida in ba ku da takarda yanzu ku kawo min takarda. Amma haka nan kawai ba za ka zo ka tare ni a airport ka ce zo, babu wani doka a Najeriya ko a tsarin mulkinmu da ba wani dama ya irin wannan. Ƙoƙari ne na cin mutunci na Adamu. Malam, idan ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi. Mutane da dama sun ga yadda a kwanakin nan kake ta cewa ai za a kama ka gashi kuma kana sauka sai aka yi yunkurin kama ka, sai kuma aka ga baka bi wa'annan jami'an tsaron ba kamar yadda kace don basu baka takarda ba. Rufa yana tsoron wani abu ne? Ban tsoron wani abu, ban tsoron wani mutum sai Allah. Kuma na shekara da shekaru ina aikin gwamnati a ƙasar nan, ni na sani kuma na sha faɗa, na sha tura ƙalubale ga duk wanda yake da wani abu. A shekarun da na yi a BPE da minista na Abuja da Kaduna, duk wanda ya ce ya bani kwabo hanci ko na nemi kwabo hanci wurin shi, ko kuma akwai wani dukiya nawa wanda ba da gumina na samu ba, ya fito ya ce ni maƙaryaci ne. Har yau shekara da shekaru ina faɗan haka, har yau ba wanda ya fito ya faɗa. Duk jami'an nan na tsaro da sauransu daga EFCC zuwa ICPC shekara 2.5 suna binciken gwamnatin jihar Kaduna, suna mana bincike na bita da kulli na a samu laifin mutane. Amma idan kana cewa kana yawan cewa bita da kulli ne. Ina zuwa Madina. Har yanzu ba su samu wani abu ba. Saboda haka ni ba wani tsoro nake ji ba, amma in muna son ƙasar nan ta ci gaba sai ma'aikatan gwamnati sun yi aiki yadda ya kamata. Akwai hanya da ake gayyatan mutum a bi wannan hanya, abinda kawai na ce kenan. IFCC sun rubuta min wasiƙa na gayyata, na rubuto na ce musu ran litinin da karfe 10 zan je ofis ɗinsu. Wane litinin ɗin? Litinin mai zuwa? Litinin mai zuwa. Wato EFCC sun gayyace ka kuma zaka je a litinin mai zuwa? Ban tsoron komi. Sun faɗa me suke tuhuma ka da? Ban tsoron komi. Standard letter ɗinsu ne, suna binciken money laundering kaza kowa suna rubuta mishi wani wasiƙa. To amma malam, idan ba rami me ya kawo maganar rami? Saboda ka jima kana cewa ana maka bita da kulli. Shin baka ganin akwai wani abin? In akwai a fito da shi. Gwamnatin nan ba ta ƙaunana, domin ina ɗaya daga cikin mutane ƙalilan da suka fito mata suka nuna mata za mu yi adawa da ita, za mu kifar da ita, kuma ba abin da ban faɗa ba. Idan da suna da wani abu kaina yadda suke da shi kan wasu, ai da tuni an gama magana. Amma ko kai min sharri ai sai ka tabbatar da sharrin. So ina jira, zan je, duk wanda ya gayyace ni zan je. Kana yawan cewa gwamnatin nan ba ta ƙaunar ka. Shin me ya haɗa ku ne da wannan gwamnatin? Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya mata da dukkanin ƙarfinka, sai gashi yanzu kwanakin nan kana yawan faɗan abubuwa akan gwamnatin. Domin manufofinmu daban. Lokacin da na tsaya ma wannan gwamnatin ko na tsaya ma jam'iyyar ba abin da muke gani ba ne yanzu. Me ya canza? Ta canza manufa. Idan manufa na da naka daban sai mu raba hanya. Kowa ya je abinsa, ba faɗa babu abin nan. A kwanakin nan kana yawan kama sunan Malam Nuhu Rubadu. Kuma kuna da kusanci sosai da shi a da. An ce akwai cikin 'ya'yan shi ma wanda ya sa mu suna. Dan autan shi sunan shi Nasiru, kuma don ni ya sa. Kwanan nan sai aka ga kusan kowane interview idan kai sunan shi na ɗaya daga cikin sunayen da kake kama, kana zargin cewa yana bita da kulli, yana bin 'yan adawa, yana tura EFCC su je su kama mutane. Shin anya ba ruwa ne ya ci Rufa'i ba shi yasa kake faɗin haka? Wallahi ruwa ba zai ci Rufa'i ba, domin Allah yana tare da ni. Abin yana ƙona min rai, wato in ne tunanin mutumin da na ɗauka mutumin kirki ne, amma yanzu ya zama wani abu wanda wato
ban ma iya fahimtan shi, Shin me ya amma haɗa duk ku? waɗannan abubuwan idan Allah ya yarda abubuwan za su koma kan shi. Da yake Lokaci ne. wannan zargi ne kuma ba za mu iya tantancewa ba, bari mu yi gaba. Kamar yadda kake faɗin kullum kana yawan yi wa gwamnatin nan zargin yi wa 'yan adawa diren mikiya da kuma yi wa dimokuraɗiyya ƙanshin mutuwa. Shin wasu za su ce kamar El Rufa'i baya tuna baya saboda kai ma an zarge ka da yin irin wannan mulkin a baya. An zarge ni da me? An zarge ni da sa kowane ɗan jam'iyya ya dawo jam'iyyata, ko ko mutum yana zaune bai wani abu ba in sa a kama shi a ƙi ba da beli, in kira alƙalai in ce kada su ba da beli. Na yi haka ina gwamna ko ina minista? Na yi haka? Ba haka muke ba, ba haka muka shugabancinmu ba. To Malam, a baya an ga yadda ka yi shiri da manyan 'yan siyasa da dama waɗanda yanzu ko ga maciji baya haɗa ku. Alal misali shugaba Tinubu, shugaba Obasanjo, Malam Obasani da kuma Malam Nuhu Ribadu. Duk ka yi shiri da su kuma kun zo kun ɓata. Shin wasu za su ce anya ba malam bane matsalar? To ƙila malam ne matsalar, domin duk wanda dai na ɓata da shi zan iya gaya miki dalili, kuma akwai kuskure a magananki. Na farko, ni ban ɓata da Tinubu ba. Ni Tinubu ba mu taɓa wani sha'ani da shi ba. Ni Tinubu ba mutumina ba ne, ba abokina ba ne, ba mu yi siyasa tare ba, a APC muka haɗu. Ba ku yi siyasa tare ba? Ba mu yi ba. Amma kana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yaƙi don a zaɓe shi. Ki tsaya ki ji. Siyasa APC ta haɗa mu da aka yi APC. Lokacin muka fara siyasa tare. Shugaba Buhari ya zama shugaban ƙasa, kuma Tinubu ya ba da gudunmawa. A lokacin da ake APC akwai magana da aka yi cewa bayan Buhari ya shekara 8 in ya gama mulki ya koma kudu, kuma za mu goyi bayan Southwest. Tinubu ya zama beneficiary na abin da muka yi, shi ne ya samu amfanin abin kawai. Obasani yaro na ne, so ba za ki ce wai ko mun yi siyasa ko mun ɓata ba. Yaro na ne, shi da kanshi ya faɗa da bakin shi many times. Mun ɓata da uba, ban ɓata ba. Manufofinmu ne suka rabu. Nuhu Ribadu kuma shi ma aikin gwamnati ya haɗa mu. Kuma in kin samu dama ki tambaye shi me yasa ya sa ma ɗan autan shi Nasiru. Bari mu koma maganar sabuwar haɗakar ku ta ADC. Sai ga Malam Nasir El Rufa'i tare da Peter Obi da Atiku waɗanda a da kai matuƙar adawa da su. Wasu suna ganin kamar kawai kun haɗa kai ne saboda kuna so ku ci zaɓe daga baya sai a koma rigima. Siyasa wata irin sana'a ce wadda ake cewa za ku yi faɗa ku shirya. Shi yasa in 'yan siyasa na faɗin su karka shiga. Farko shine a fidda 'yan Najeriya daga wannan matsala da aka sa su ta wannan gwamnati, da zalunci da rashin yin aiki da sauransu. Gaskiya ne, kuma a baya mun yi adawa da juna, muna jam'iyyu daban-daban, kuma in kana jam'iyya daban dole kana son jam'iyyar kace ta samu galaba. Amma irin wayannan abubuwa ne tsakaninmu, wato personal abubuwa ne. Matsalar da Najeriya take ciki, nauyin da ke kan talakawanmu da yadda aka lalata aikin gwamnati, dole ne in ma kana da wani abu a zuciyanka, wani ya maka laifi, dole ne an kai gaban da dole ne mu haƙuri da juna, mu gafarta ma juna, mu haɗa kanmu a shugabanni, mu ceto ƙasar nan. Abin da yake gabanmu kenan. To yanzu da yake an kusan shiga shekarar zaɓe, shin za ka tsaya takara? A'a, ni ban da ƙudirin tsayawa takara. Ban sani ba dai abin da zai faru. Siyasa kin san an ce cikin awa 24 komi na iya canzawa. Ban san abin da zai faru ba nan gaba. Amma ni ba na cikin wayanda suka ce suna son su yi takarar wani abu. Ni abin da kawai nake so in ba da gudunmawa na da duk ƙoƙari na mu tabbatar mun kori wannan gwamnatin wanda ta sa Najeriya cikin halin ƙaƙani-ƙayi. Kana yawan cewa wannan gwamnatin ta sa Najeriya cikin halin ƙaƙani-ƙayi. Mutane da dama sai su ce ai kana daga cikin waɗanda suka sa Najeriya cikin halin ƙaƙani-ƙayi tunda kai ka fito ka ce a zaɓi Tinubu. Shin kana da na sanin fitowa ka ce a zaɓi Tinubu? Ba, ina da na sani, ba na da na sani. Okay? Shi yasa kuma na fasa yin ritaya. Ai bayan gwamnatin jihar Kaduna na gaya ma duk ma'aikata na ni na gama. Zan koma Egypt in koyi larabci, in gama PhD ɗina da sauransu. Amma ganin na ba da gudunmawa wurin kawo wayannan azzaluman, na ga dole ne kuma in ba da gudunmawa cire su. So ina biyan bashin da na ɗauka. Kana yawan amfani da kalmar azzalumai idan kana maganar wannan gwamnatin ta Tinubu. Wasu za su yi mamakin
kamar maganganunka sun ci karo da juna. Shin kana kiransu azzalumai kuma ka bar ɗanka Bello a cikinsu? To ai wannan Bello shekarun shi 30 da wani abu, takara ya yi, aka zaɓe shi, kuma mutanen da suka zaɓe shi sun zaɓe shi ko don shi ne ko don jam'iyyar shi. Amma abin da nike ji daga mutanen Kaduna ta tsakiya, Kaduna North, shine suna murna da irin aikin da yake musu. Siyasa ra'ayi ne. In Bello ya ga zai zauna a APC, amma shi zaluncin da suke shi ba zai yi ba domin tarbiyyar da muka bashi kenan, alhamdulillahi. To a ƙarshe Malam Nasir, kana cikin rigingimu yanzu da hukumomi ga kuma ta siyasa da dai abubuwa da dama. Wasu za su ce kaman ta ƙare maka ne. Shin ta ƙare wa 'yan Rufa'i? Yanzu ma ta fara. Ai rigingimu da mai rai ake yi, Madina. Kuma me yasa aka sa ido kaina, me yasa ake wa'annan ƙulle-ƙullen da sharre-sharren? Domin sun san abin da zan iya yi, sun sani, sun san za mu kifar da su. Dawowa Najeriya ɗin nan yau da na dawo, akwai wanda ba za su yi bacci ba. Duk wannan a tare ni airport a kama ni ɗin burga ne. Abin da suka fi so shine in zauna kada in zo Najeriya, domin sun san in dai muna Najeriya za mu zauna, za mu yi tsari, kuma za mu kifar da su. Kuma insha Allahu abin da zai faru kenan. Saboda haka ni na ma fi samun energy in akwai irin wannan rigingimu. So a buga a gani. Kuma kamar yadda na saba cewa, kule cas.